Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan mafita ta 17 kuma ta ƙarshe daga cikin mafita haruffa 17 da muke magana a kansu. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu shiga darasinmu na gaba kamar yadda za mu gani a rubuce. Darasinmu na yau shine faslun fi bayani sifatul huruf, ma'ana fasali ko kuma darasi wanda zai muna magana ko bayani akan siffofi na haruffa. Idan aka ce sifa ma'ana ɗaya kenan, sifat jam'i ne na sifa ma'ana da yawa kenan. As-sifatu lughatan ma'ana siffa a harshen larabci ma qama bi shay'in, abin da ke ta'allaka ko kuma abin da ke tsayuwa tare da wani abu. Minal ma'ani na daga ma'anoni, kal ilmi kamar misali ilimi, kamar a ce misali Zaidu ai yana da ilimi, Zaidu mai ilimi ne. Kun ga Zaidu ya siffanta da wannan siffa ta ilimi. Wasawadi ko kuma a launi misali a ce Zaidu baki ne. Kun ga Zaidu ya siffanta da wace siffa ta baki kenan. Wannan shine ma'anar siffa ga Balarabi. Wasilahan amma ga bayanin malamai shi kuma kaifiyatun aridatu, wani yanayi ne wanda yake gittawa ko yake zuwa lil harfi ga harafi inda husulihi fil makhrij, a wurin fitar shi ko kuma a yayin fitar shi ko kuma a wurin husulihi, a wurin saduwar shi ko fitowar shi fil makhariji, a cikin mafitar shi, kamar da muka yi magana makharij kenan a baya. Minal jahari, waɗannan siffofi na haruffa su ne misalin su kamar haka. Akwai jahari ma'ana jahar, siffa ta jahar. Wal rakhawa, akwai kuma siffa ta rakhawa. Wal hamsu, akwai siffa kuma ta hamsu. Wa shidda, akwai siffa ta shidda. Wa nahawu ha da makamantan waɗannan. A takaice dai wannan shine bayani akan ma'ana ta siffa. Bayan mun sani za mu san sifatul hurufi hiya 17. Siffofin haruffa su ma sun kasu zuwa kashi 17, kamar yadda muke da mafita haruffa su ma 17. Ala mukhtari, akan zance mafi zaɓuwa ko kuma mafi inganci. Waɗannan 17 ɗin watan qasimu ila qismaini, su ma an raba su zuwa kashi biyu ko kuma gida biyu. Qismun lahu diddun, akwai kashi wanda yake da kishiya, ma'ana wa huwa 5. wannan kashi ɗin mai kishiya su ne guda 5. Wa didduhu kadhalika, haka nan ma kishiyoyin shi ko kuma kishiyar waɗannan kashi ɗin guda 5 ne. Kun ga 5 da kishiyar su 5 idan aka haɗe nawa? Kun ga 10 kenan. Wa qismun la diddu lahu, sai kuma kashi wanda bai da kishiya, wa huwa 7, su ne guda 7. Kun ga an ce 5 da kishiyar su 5 10 ga 7 17. Kun ga sun hito adadin su kenan. A takaice abin da nake so a fahimta anan shine ita dai siffa shine abin da zai tsayu ko kuma za a alakanta shi da wani abu na daga ma'ana, kaman abin da yake da suna ilimi ko kuma launi. Sannan kuma waɗannan siffofi guda 17 ne, amma kuma ana iya raba su gida biyu. Akwai kashi na farko masu kishiya waɗanda kuma suna da kiyoshi guda 5 su ma, sai kashi na biyu waɗanda ba su da kiyoshi ko kuma kishiya, su ne guda 7. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.